Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo da ke magana kan Binance Trading. Kai tsaye kuna magana da Muhammad Jamil da ke jihar Katsina. So akwai wani posting da ne ɗazu mutane da yawa suna ta yi min magana kan ya za a yi saving na coins. So kamar yadda kuka sani, Binance tana da hanyoyin samun kuɗaɗe da yawa. So ya ta'allaka da hanyar da mutum ya bi wajen samun kuɗaɗensa. So normally mutanen sun fi amfani da P2P da kuma spot wallet wajen samun kuɗaɗensu. So wannan wata sabuwar hanya ce. Misali kana da USDT ɗinka ko wasu coins ɗinka, za ka kwanta ko kuma wani abu za ka yi ɗanyi bacci, so za ka iya saving ɗinsu before tomorrow you can get, za ka ɗan samu wasu little coins na Bitcoin. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za ka tafi inda aka sa saving ɗin nan, shi za ka shiga. So ko kuma in saving ba mu shiga ba, za mu iya danna more domin zuwa mu ƙara ma ƙwaƙwalwarmu ilimi, domin me za mu ga abubuwa masu ɗimbin yawa a cikin shi. Kai tsaye ga mu cikin more. So dan uwa ga abubuwa dai nan da dama. So mu nan gurin abin da muke nema saving muke nema. So saving ɗinmu is around there. Alhamdulillah. So sai ka clicking kan saving. So ga nan zai baka sunayen coins kala da kala. Daga nan sama akwai flexible, akwai active, akwai lock. So za mu yi amfani mu da flexible account ne, saboda ni account ɗin da muke so wanda in muka sanya su yanzu kuma an jima ko yanzu ɗin ma ina son in maida kuɗi na su dawo spot wallet, zan iya maida shi. Sa muka yi amfani da flexible accounts. So kai tsaye sai mu je mu dibo mu ga cikin coins ɗin wani coins ne muke so za mu staking nashi, sai mu je mu ɗan diba mu gani. Nawa ina da USDT ne, shi nake so zan ɗan ajiye kafin zuwa lokacin da zan subscription, kai lokacin da zan amfani da shi. So kun ga gun da ake subscription na wannan coins ɗin nan, so ga abin da za su baka 5.8% na abin da ka aje zuwa wannan. Is it 1 week kake son shi ko 1 month ko 3 months? So muna already mun yi setting nashi as a 1 week. So in muka danna subscribe, zai kawo mu daidai wannan page ɗin. So a daidai nan guraren kun ga akwai wani inda suke magana na mix, ko kuma ga adadin coins ɗin da muke da shi yanzu a cikin spot wallet ɗinmu. So kuma ga inda za mu zo mu danna agreement ɗin da muka yi, mun yadda cewa kaza da kaza. So wannan ka zo za ka karanta ka gani, saboda ba mu san bidiyon ya nisa, za mu danna gashi mun danna kamar haka, mun yi max. Ga total coins ɗinmu nan ya hau 46.42 something USDT. So da mun zo mun danna sai mu ce I'm agree, ga tick ɗin nan. So yanzu sai mu ce kawai confirm purchase. Ina danna haka, automatically ga nan sun riga sun nuna maka cewa abin da na nema an yi shi ba tare da matsala ba. So a 1 week muka ce ko. So ga date of subscription ɗin da muka yi, sai kuma starting to acquire interest. So ga dai shi nan, in ka ba za ka yi ta gani har zuwa ƙarshen lokacin da za ka fara samun kuɗaɗenka, da kuma ga dai shi nan da information ɗin da za ka je sai ka diba ka gani. So yanzu kai tsaye za mu ce to go to wallet, za mu tafi zuwa wallet ɗinmu inda muka ajiye waɗannan abubuwan namu. So yanzu kun gan shi na a under wannan wallet ɗin, in wallet yake yanzu, in wallet ya tashi kan P2P ya dawo wannan wallet ɗin. Kuma kai tsaye ina so in dawo da kuɗina zuwa spot wallet, zan zo in taɓa inda aka ce gashi nan gurin ko flexible saving. So na zo kai tsaye nan guraren, in na taɓa shi kamar haka zai kawo ma'anan guraren. So duk da cewa ai yanzu na riga ne ba wani abu aka samu ba a ciki. So ga information nan da zai babba mu. So sai yanzu in danna nan redeem. Kana danna redeem, kuɗin nan za su koma. So on the purpose of training na, on the purpose of wannan bidiyo, yanzu zan iya cewa ina son kuma in maida kuɗi na zuwa can. So da na danna redeem, ga nan za su kawo ni nan guraren, sai in ce masu to kamar da yadda muka yi
ina son gaba ɗaya kuɗi na su dawo, na yi mixing ɗinsu ga nan past redemption, sai in danna, sai in zo in ce am agree reading agreement ɗin nan, sai in ce confirm redemption. So ga nan redemption an maida min coins ɗina, amma ba abin da na samu saboda ni ai yanzu na shiga kuma yanzu na fidda kuɗi na. So kuma ainihin staking ɗin na ce da na kwana 7 zan yi, amma kuma kun ga na yi na 'yan mintuttuka na kuma, so ba lallai in samu wani benefit a wannan abin da ne ba. Wannan kenan. In mun koma tun cikin go to the wallet, za mu ga cewa wallet ɗinmu is empty, coins ɗinmu yana nan cikin spot wallet ya dawo. So wannan kenan. Ala huta gajiya, fatan wannan ɗan takaitaccen bayanin da na yi ya gamsar da kowa da kowa. Bisalam.